lutufinka ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Ya garan ya Allah ba zumi da dabara ka taimakan ya Allah baitukan in tsara gurin Rasulallahi mai kyawun sura Muhammadan Abdallah ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Kafin na ce kayo su ya Allah ka kara so adadin girmansa wanda ba shi da tsara kasa da alayansa ‘ya'yan Fatima Zara da auliya ullahi masu wanken ruhi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Shehana Tijjani kai nake yi wa baiti, Shehana Jilani kare yi mini saiti, Alhaji Barhama sahibul aukati, Shehana na gajale ya dabdar ruhi. Assalamu alaiki ya matar Ali Zaki, shugaban annabawa shine abanki, isa girman daraja yana gun ƴaƴanki, don imamu gajale kara wanken ruhi. Assalamu alaika ya Habibullahi, Assalamu alaika ɗaha kanzillahi, Assalamu alaika ɗaha babullahi, Assalamu alaika farjin lillahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Ina da kai ya ɗaha na fi karfin gori, domin kai ne Allah yake baiwa sirri, yaban manzon Allah shi ya zan mini buri, Husaini mai rauni ne ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Mai gidansu Bilalu da kabar Allahu, duk isar annabawa baya kai misbahu, ya yabon masu yabo abu fadar su masihu, ni da kai na wadata ya Rasulallahi. Ina fitar fatahinka ya manzan Allah, karam soyayyarka ya ajiyar Allah, komai ina nema sai ka ban mai Allah, don Khadija ka bani ya Rasulallahi. Ya Rasulallahi. Yau kalam ya bushe babu wanda ya san ka, balle ma kawai ka ce za ta san girbanka, kogi ne kai ɗaha ba mai san karshen ka, domin za na faɗi a kankanuran lahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Ya ma'aikin Allah a taɓa ka bala'i, kai ne ka gano Allah har kayo Isra'i, ba dan kai ba Habibu damuna a bala'i, kai ka zo ka da Allah ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Samuwa ta samu sannadin ka Rasulu, domin kai Ibrahim ya zama kalilu, kas da kai tilas ne a gaban ka Jamilu, zuhurin ka daban ne ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Kai ne babu kamar ka ta kamar musulunci, kai ka zo ka gabansu ka rushe kafurci, domin kai wallahi ake manna aminci, dole ne na yabe ka ya Rasulallahi. Ina bidar lutufinka ya Rasulallahi. Komai Allah zai yi sai ya nemi yardarka, la ilaha illallah kai ya gaza ɗauka, Muhammadin sirrillah ba wani
kamar ka, shiru shine amsa ya Rasulallahi. ina bidar lubufinka ya Rasulallahi. Da na zo ni shahada sai ka zo ka gare ni, gaban kalmar taka ya zamo mini tsani, ga ka da kusa da ni kana yi min nuni, ina roƙo kai mun dan Abdullahi, dan Abdullahi. Jama'atu kairiya su ne masu yabanka, komai namu rasulu mun damka a hannunka, ka ba mu sirri da yawa domin mu yi ta yabanka. Sai ni ɗan kairiya shi ne laƙabina. Abal kalbu illa an yi kuna mutayyama, halifan garami bin nabi muhayyama, abitun bilaili dimmi sara na murshida, da zikirin lati kaddama batan wa magdama, usajilu fihi wilka laili wa tirati, ya mu wajab ni kalma zane mu magrama, nazimu durral lazi fi zikiri wasmi wa asim bi wasfim bagrdura munazzama, Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa katimi silkir rusli katman muqaddama. ina bidar lubufinka ya Rasulallahi. Ya fahimta tito wafa abduka duban iyaye na daha, tsarkake musu ruhi iyaye na daha, tsarkake musu ruhi iyaye na daha, tsarkake musu ruhi. ina bidar lubufinka ya Rasulallahi. Muna bidar ladafin